ka da ka taho ka da ka taho ka buge mota ubana ce ni dangi na ma ba mai mota ni tsiya na gada. Dan shege ka iskanci. Lada da kai billahi allazi la ilaha illa huwa ka ƙara da gidan nan sai ne awa 8 zan kirkiri bacci zan kirkira artificial bacci zan kirkira. Irin wayannan ma mai amfanin su irin wannan tsotsai yasa wannan imil kirki local government kowa ya rasu wallahi matsiyaci ya cin banza matsiyacin washi. Lafiya ita ku Sumayya har yanzu a ce bata dawo daga makaranta ba, amma bari in kira ta. Ita ku ina ta aje wayan nan Sumayya? Tana ta ringin ba za ta ɗauka ba? Sumayya a ce har yanzu bata da cikin gidan nan ba? Bari dai in gwada layin nan nata. To Sumayya ina ta shiga ne? Ba ta ɗaga waya. Anya lafiya, amma dai bari in je wajen gadin nan. Me gadi? Me gadi? Tambayar ka nake yi. Hashimu bai dawo bane har yanzu daga ɗauko Sumayyan koko ya akai? Ya dawo yanzu su ƙara fita. Kaman ya suka ƙara fita, ita ina Sumayyan? Hajiya tare suka fita kuma da dukkan alamu. Anya ku lafiya? Lafiya kake ce mu? Yawa ya fito. Sanar da ni abin da ka sani, me yake faruwa? Alamun zuwan da suka yi da sauri suka fita kuma na ga sun fita da Sumayya. To da dukkan alamu ina ga mantuwa suka zo su ɗauka, suka je su ɗauko Hajiya.
Na'am Alhaji. Sumayya fa har yanzu bata dawo daga makaranta ba fa. To ki kira wayar ta mana ki ji ina suka biya. Na kirawo layinta yana ta ringin ba daga ba. Kuma wayar Hashimu ma na kira layinsa shi ma so uku yana ringin ba dauka ba. To yanzu gashi na fita wajen mai gadi na tambaye shi na ce masa ko sun shigo gidan ya ce min wai ya ga sun shigo suna sauri amma da shi da ita sun fita. Ya kamata dan Allah dan Annabi ka tafi makarantar nan ka je da kanka ba ma ka kira waya ba. Ka je makarantar da kanka ka gano me yake faruwa. To shikenan bari in jarraba da kaina in gani ko kuma sun sa ta a silent ne ko kuma wani abu. To kira. Ina zuwa. Sumayya alhaki ne daga iya gwargwado ne da niyya. Wannan wani irin abu ne kuma bata taba yin haka ba ai. Yake faruwa ne. Inna lillahi. Hello Alhaji. Ban samu kowa a cikinsu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaman ya basu daga kai ma baka same su ba? Duk na kira wayar su ba a dagawa. Hasbunallahu wa ni'mal. Dan Allah Alhaji ka bar abin da kake yi. Ka je makarantar nan. Ka je da kanka ko me kake ka ajiye ka hakura dan Allah ka je ka. To shikenan ni ma zan ci gaba da gwada. Ai ba zan daina kiransu ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bata taba kai wannan lokacin ba. Me yake faruwa? Hello? Hashimu? Hello? Hashimu? Ba za ka yi magana ba? Hashimu? Hello? Dan Allah ka yi magana. Hello? Hello? Hashimu? Hello Alhaji. Hajiya. Hashimu ya ɗau wayar amma ya ƙi magana ya ƙi cewa komai kuma na san yana ji na shiru yayi. Ya yi shiru? Wallahi ya ɗaga ya yi shiru kawai
saurara ta yake. Nayi magana yaki magana. Me yaron nan yake nufi? Dan Allah dan Annabi Alhaji ka rabu da shi. Allah isa kai dauki wayar kai magana, ka tafi ka je makarantar dan Allah ka je ka dubo me yake faruwa. Ya zai dauki waya ya shiru? To shikenan. Bari in ƙara gwadawa. Dan Allah ni dai ka je ka gano wa idan ka koma menene. Ka Allah isa ya dauki wayar. Na kusa makarantar tasu. Ya yi shiru. Kai. Ta waya ake so na yi ne. Ha'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in gwada ta Sumayya. Wanda ya kamata. Hello? She ba daga ba. Subhanallahi. Hello Alhaji. Hajiya, wallahi yanzu na je makarantar mai gadin ya ce min akan idansa ya dauki Sumayya. Mai gadi ya ce Hashimu ne zo ya dauke ta yanzu nan? Wallahi ya tafi da ita. Tana Sumayya ta shiga hannun Hashimu. Wallahi tallahi. Alhaji, duk yanda za a yi ka je ka nemo shi. Hashimu kuma zai da cikin gidan nan zai zo ya tadda mu. Ina ya tafi da ita? Sumayya yake yawo da ita bai da ita cikin gidan nan ba. Wannan wace irin masifa ce? Ya ake so mutum ya yi da ransa ne don Allah. Don Allah ki kira ko zai yi magana ba abin da ban gaya mai ba. Idan kuɗi ke bukata Hajiya i gaya miki a ɗauna durowar nan a fito da su. Idan kuma ba su kai ba yanzu yi kira banki a kawo abin da ya samu. Don Allah ka je ka nemo su duk inda suke ka nemo su. Don Allah Hajiya ki samu lambobin mutane ku buga masa. Idan ya faɗi abin da yake bukata kawai sai ku bashi kafin da zo sai ya ƙara mai. Ko? Hajiya! Hai! Wannan yaro Allah ya tsine ma albarka. Ɗin da aka yi wannan ba ɗan arziki ba ne ba wallahi. Taimako daga taimako. Ga taimako. Ɗauke ka. Wannan rawun wanne ne ya fi sauri? Nan zan yi wallahi. Wallahi nan zan yi. Allah ya sa in haɗu da shi. Ko zan haɗu da shi. Hello, Hashim. Hashimu. Kai dan ubanka kai magana. Haba Hashimu, ka ji tsoron Allah, ka duba abin da na maka, kakka saka min da haka. Hashimu. Bai daga ba ma nake. Wallahi. Wallahi zai zo ya same. Wallahi zai zo ya same ni a gidan nan. Na ji gidan uban da ya kai min ita.
Me yake faruwa da Sumayya? Allah ya sa lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Allah ku gyara nan. Ku gyara. A'a. Uzuri za yellow fifa uzuri za ka mu. A'a. Hasbunallah. Shi one way na biyu. Ita kaga wani kaga. Hello? Hashim, dan ubanka ba za ka yi magana ba, me kake nufi ne? Me kake nufi Hashim? Ina jin ka fa. Ka yi magana dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi ka ce wani. Ina Sumayya take? Hashim, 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 Hashimu, Hashimu. Dan ubanka ka yi magana na ce. Kaji sheshe kake wallahi. Hashim, abin da za ka saka min da shi ke na Hashim, don Allah ka dawo da yarinyar nan. Don Muhammad, na san kana ji na, ka faɗi abin, in ba za ka yi magana ba rubuto min abin da kake bukata. Ko nawa ne ka gaya min? Ka san ita kaɗai nake da ita kaɗai na mallaka a duniya Hashim. Kar ka cutar min da yarinya. Hashim, don Muhammadu Rasulullahi kar ka mata komai. Yarinyar nan ita kaɗai na mallaka a duniya. Zan iya bada komai nawa. Hashim. Hashim, ka kai abin da kake so, ko nawa ne in baka, kar ka cutar min da yarinya. Hashim, ruwa min abin da kake bukata, ko nawa ne, akwai kuɗi wallahi, akwai kuɗi ka ga abin da kake bukata, kar ka yadda wani abu ya faru yarinyar nan dan ubanka kar ka bari wani abu ya cutu da ita. In ma wani abu ne ka gaya min ko a ina take yanzu nan sai in kira kwamishina. Hello? Hashim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya hasbunallah wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan wace unguwa ce ma nake? Wace unguwa nake? Wallahi ba layin makarantar bane.